Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. So mutane da yawa idan an sake su da turanci ba su san yadda aka yi ba. Kamar manya-manyan sakin da ake da labaranci ake gudanarwa da turanci da kalmar turanci. To yau za mu yi amfani da wannan damar mu tattauna akan ya za a idan an ma mugun zagi da turanci ka fahimci an zage ka kuma babban zagi aka yi maka. So ita wannan kalma ta fuck ita ce ake amfani da ita wajen hada zagi da turanci, manya-manyan zagin nan ba. Kamar idan aka ce fuck, ba na ce ga yayin da zan ba ku example din ma'anar ta ba, amma idan aka ce fuck around means ya kasance cewar ka bata lokaci akan tunanin wani abu, shi ake kira da fuck around. This phrasal verb ba. Idan kuka ji an ce fuck up means silent, means stop making noise. Idan ka ji an ce fuck off means this during sexual intercourse. You can say fuck me off means to give off. So saying da ake labarin ake construction na zagi da turanci, kamar idan aka ce fuck you to means ubanka. Idan ka ji an ce I will fuck you, zan ci ubanka. Idan ka ji an ce I will fuck your mother fucker, this look the transcription. Thank you for the listening.